Assalamu alaikum masu saurare, ina muku barka da wannan lokaci, kuma ina muku fatan alheri kamar yadda kuke mun, ina muku addu'a kamar yadda kuke mun. Yau sananne ne cewa ci gaba ne da ƙarƙare magana akan mashahuri maɗaukaki kuma babba a masana'antar fina-finan Indiya, wato jarumi Amir Khan. Kamar yadda bayani ya gabata cewa ta fuska biyu da ake iya ƙaddara jarumi a matsayin babba, to ta kowace fuska jarumi Amir Khan ba wai ya shiga ba ne, a'a, sai dai kai amfani da lafazin ya cika. Jarumi Amir Khan ya shiga cikin mashahurai da aka yi wanda tarihi ba zai cika ba sai da ambatansu. Ana fahimtar cewa wane babba ne, kuma ai amfani da lafazin cewa tarihi ba zai cika ba sai da ambatansa, ma'anar ko kuma ma'ana ta cewa tarihi ba zai cika ba sai da ambatan wane. To duk inda haga wannan lafazin a abin da ya shafi Bollywood, to yana da alaƙa ne da abu biyu. Abu na farko shi ne, kana da fina-finai a tarihinka wanda suka shiga cikin fina-finan tarihi, manyan fina-finan tarihi. Lafazin fina-finan tarihi, to akwai buƙatar mutum sai ya fahimta me ake nufi da fina-finan Indiya na tarihi. Fina-finan tarihi ba su da alaƙa da cewa fim ya ansu ko bai ansu ba. Ma'ana fim ɗin tarihi bai da alaƙa da cewa fim ya ansu ko bai ansu ba. Fina-finan tarihi, yanzu misali, da suka yi murnar cika shekara 100 a 2013. A 2013, Hindi Sinima suka yi bikin murnar cikar masana'antar 100 da kafawa. To sun ware fina-finai 100, fina-finan tarihi. To a wa'annan fina-finai 100 ɗin, kar a manta abin da nake son in haska shi ne matsayin fim ɗin da yake shiga cikin fim ya zama ɗaya daga cikin fina-finan tarihi. Idan ka bibi fina-finai 100 da masana'antar fina-finan Indiya ta ware a murnar cikar ta shekara 100, za ka ga akwai fina-finai da yawa da a lokacin fitarsu faduwa suka yi a abin da ake cewa box office. Faduwa suka yi, amma matsayin fina-finan ta fuskar ansuwa a duniyar ilimi na abin da ya shafi fina-finan Indiya, na abin da ya shafi kallon da masu ilimi suke yi fina-finan Indiya a duniya, za ka ga wa'annan fina-finan suna ciki. Misali, zan kafa misali da fim ɗaya wanda a zamaninsa da ya fita faɗuwa ya yi, amma tare da faɗuwarsa da aka tashi ware fina-finan tarihi guda 100 sai da suka sashi a ciki. Akwai fim da aka yi a 1981, fim mai suna Silsila, Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor, Sanjeev Kumar, Rekha, Jaya Bachchan. Fim ɗin kamfanin Yash Raj, ma'ana fim kamfanin Yash Chopra. To fim ɗin Silsila faɗuwar ma irin wanwar ɗin nan, ma'ana disaster ya yi, amma da aka waro fina-finai 100 da tarihi, fim ɗin Silsila ya samu shiga tare da cewa faɗuwa ya yi. To kaga dole in ka zo ka kalli fina-finan tarihi sai ka ga fim ɗin da a zamaninsa faɗuwa ya yi. To kaga an ba ka karatu kenan, dole ka tafi binciken me yasa, ya aka yi,
fin din da ya faɗi kuma ya shigo cikin fina-finai masu martaba, to ba magana kuɗi, ba magana gurozin ake ba, ma'ana kawo kuɗi ba shi ake ba, magana ake ta abin da ya shafi ansuwar fim a duniyar masu ilimi. Zan ƙara da fim ɗaya a babin misali na fim ɗin da ya faɗi kuma ya samu shiga cikin fina-finai ɗari da indit ta ware a bikin murnar cikar ta shekara ɗari. Akwai fim a 1982, fim mai suna Shakti, fim mai suna Shakti na Rami Sifi. Waye Rami Sifi? Producer director na fim ɗin Shole, director na fim ɗin Shole. GPCP shi ne producer na fim ɗin Shole. GPCP shi ne mahaifi ga Rami Sifi. Rami Sifi shi ne director na fim ɗin Shole. To Shakti fim ɗinsa ne a 1982, Dilip Kumar da Amitabh Bachchan, 1982. Fim ɗin Shakti faɗuwa ya yi, tare da faɗuwarsa ya samu shiga cikin fina-finai masu martaba waɗanda ba za a manta da su ba a tarihi guda ɗari. Lokacin da India suka yi murnar cikarsu shekara ɗari, suka ware fina-finai ɗari to har da fim ɗin Shakti, a tare da cewa a shekarar 1982 da fim ɗin Shakti ya fita, faɗuwa ya yi. To ayyana jarumi a matsayin wanda ba za a manta da shi ba, to akwai buƙatar abu biyu a abin da ya shafi shigar fina-finansa cikin fina-finan tarihin da ba za a manta da su ba. Ga abubuwa biyun kamar haka. Abu na farko shi ne wajibi a samu fina-finanka a talayyar wa'annan fina-finan da tarihi wanda ba za a manta da su ba. Dole a samu fina-finanka na farko kenan. Na biyu shi ne shin bayan samuwar fina-finanka cewa sun shiga cikin wa'annan fina-finan tarihin, bayan cewa fina-finanka sun shiga cikin wa'annan fina-finan tarihin, shin me matsayinka a tare da fina-finan naka da suka shiga? Akwai abin da ake cewa credit, ma'ana yabo. Shin bayan fim ɗinka ya shiga, shin a fim ɗin kai ne ka tafi da yabo? Yabo na fim ɗin kai ne ka tafi da shi? Misali, akwai a cikin fina-finai ɗari da suka ware a murnar cikar shekara ɗari, akwai fim ɗin Amar Akabar Anthony wanda aka yi a 1977. Wanda ya tafi da yabo na fim ɗin Amar Akabar Anthony shine jarumi Amitabh Bachchan. To za ka ga ba a lissafa shi a ɓangaren jarumi Binod Khanna, ba a lissafa shi a ɓangaren jarumi Rishi Kapoor. Akwai abin da ake cewa credit. Me bibiyar wannan harkar sai ya fahimci wannan gabar. Me ma'anar credit? Ma'anar credit yabo. Yabo na fim kaza wani jarumi ne ya tafi da shi? Wane ne? To martaba tana tare da wannan wanan da ya tafi da wannan yaba. Ɓangaren bibiyar wannan harkar, wannan muhimmi ne. Jarumi Amir Khan fina-finansa sun samu shiga cikin fina-finai ɗari a tarihin India. Fina-finansa sun samu shiga cikin fim ɗari da India ta ware a matsayin fina-finan da babu kamar su a tarihi, wanda tarihi ba zai cika ba sai da ambatansu. Akwai Rangade Basanti, akwai Tare Zamin Far, akwai Gajini, akwai Three Idiot, akwai Piki a cikin fim biyar. To akwai jarumin da za ka ga ya haifi Amir Khan a gidan, amma fim ɗinsa ɗaya bai samu shiga cikin wa'annan fina-finai ɗari da aka ware ba. Wannan mashahuriya ce, martaba ce, ba ƙaramin martaba ba ce a samu jarumi fim ɗinsa ɗaya ya shiga, kuma yabo na shi wannan fim ɗin nasa guda ɗaya da ya shiga ya tafi ɓangarensa. To wannan ba ƙaramin martaba ba ce a tarihi
tarihi ba zai cika ba sai da ambatansa. To jarumi American yana da fim ɗaiɗai har biyar. Aƙalla fa a babin misali, fim ɗin jarumi American a wannan babin wanda suka shiga wannan martabar sun haura biyar. Zan nan ƙara da wata martaba ta abin da ya shafi jarumi American. A tarihin Hindi sinima a shekara 108 yau, fim duk shekara, duk fim ɗin da ya fita na Indiya duk shekara, ana tura shi wannan fim ɗin gasar duniya, gasar fina-finan duniya. Yayin da fim ya samu saduwa da masu alhaki da abin na tantancewa ya kai martabar da za a sa shi a cikin fina-finan da za a tantance har a zaɓi gwani a cikin wa'annan fina-finan na duniya. Misali, China ta turo, India ta turo, America ta turo, Ingila ta turo, haka to gamayyar fina-finan da za a haɗa a gwabza su har a tantance wanne ne a gaba. Shin wannan fim ɗin da India ta tura ya kai martabar da zai shiga cikin fina-finan da za a tantance su har su kai ga sun gwabza da juna? To tun da aka fari India ake a turawa, ake turawa, ba a duk shekara ana turawa, a duk shekara kuma ana dawo da fim ɗin da aka tura, illa fim uku a tarihin India. Fim uku ne suka samu shiga cikin neman gasar duniya, ma'ana fim uku ne suka samu shiga gasar duniya. Ga su kamar haka: 1957 akwai fim mai suna Maza India, sananne ne, mashahuri ne. Hindi sinima sun ware fim biyar cewa idan baka san ɗaya daga ciki, idan baka san su ba to baka san Indian sinima ba. Maza India ɗaya ne daga ciki, Maza India ɗaya ne daga cikin wa'annan fina-finan guda biyar. Maza India yana ɗaya daga cikin fina-finai uku da suka yi nasarar shiga nomination na gasar duniya. Bayan Maza India akwai fim da aka yi a 1988, fim mai suna Salam Bombay ya samu shiga gasar duniya ta fina-finai da duniya take turowa a gwabza, a tantance, a zaɓi gwani a cikin fina-finan da kowace ƙasa daga sassan duniya suka tura. To Salam Bombay ɗaya ne daga cikin fina-finan India uku da suka samu shiga wannan gasar. Sai fim na uku wanda shi ya shafi abin da nake magana a kansa, fim da ya fita a 2001, fim mai suna Lagan. Lagan shi ne fim na uku a tarihi da ya samu shiga gasa ta Oscar Award, gasar fina-finan duniya. Lagan shi ne fim na uku a tarihin Indian sinima da ya samu shiga wannan gasar, ma'ana da ya samu wannan martabar. Martabar Lagan ta shiga wannan gasar gaba ɗaya ana jingina ta ne gawa, ana jingina ta ga jarumi American. American yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zubawa Hindi sinima fina-finan tarihi, fina-finan da ambaton Hindi sinima ba zai yiwu ba har alƙiyamar Hindi sinima ta tsaya ba tare da ambaton wa'annan fina-finan da jarumi American ya ajiye a tarihin Hindi sinima. Jarumi American, kamar yadda bayani ya gabata cewa an sha rubuta shi a jarumin da duniya ba ta da kamarsa, jarumi American an sha rubuta shi
akwai jarida mai suna Newsweek ta America ta ayyana American a matsayin cewa jarumin da a yau duniya ba ta da kamar sa. Wannan ɗaya ce daga cikin martaba ta abin da ya shafi jarumi American. Jarumi American a abin da ya shafi kallo da duniya take masa, wannan ɗaya ce daga cikin martabobin shi wannan mashahuri. Jarumi American mashahuri ne a abin da ya shafi Hindi cinema, a abin da ya shafi American ta fuskar iyali. Jarumi American ya yi aure tun 1986 ya auri matarsa mai suna Rina Dutta, wanda suka ɗauki shekaru suna tare, daga baya kuma ran auren ya yi halinsa suka rabu. Ya sake auren Kiran Rao a 2005, wanda ita ma ɗin da yi sun rabu a wannan shekarar da muke ciki ta 2001. Tahir Hussein shi ne baban American, Zinat Hussein ita ce babar American. Iyayen American, tarihin ƙasar India ba zai cika ba sai da ambaton kakannin jarumi American. Ɗaya daga cikin mashahuran kakannin American sunewa shi ne Abul Kalam Azad. Abul Kalam Azad shi ne farkon minista a gwamnatin India, farkon ministan ilimi a gwamnatin India. An haife shi 1886. Abul Kalam Azad shi ya haifi kakar American ta ɓangaren babarsa, shi ne farkon minista na ilimi, Minister of Education a ƙasar India, gwamnatin Mahatma Gandhi. To Abul Kalam Azad shi ne farkon ministan ilimi a gwamnatin India. India sun yi independence a 1947, an kafa gwamnati, Abul Kalam Azad ya zama Minister of Education, shi ne farkon Minister of Education. Abul Kalam Azad a kallo da masu ilimi suke mai a ɓangaren Asian countries. To yana ɗaya daga cikin mutane da aka yi masu ilimi a tarihin Asia gaba ɗaya, yana ɗaya daga cikin masu ilimi da aka yi a yankin Asia gaba ɗaya. Abul Kalam Azad, 11 November aka haifi Abul Kalam Azad don girmama shi da kar a manta da baiwa da ɗimbin ilimin da Ubangijin halitta ya yi wa Abul Kalam Azad, sai ƙasar India officially suka sa Education Day a ranar da aka haifi Abul Kalam Azad, ita ce 11 November. A 11 November suke Education Day tawa ta Abul Kalam Azad. Abul Kalam Azad mahaifi ga kakar jarumi American. Jarumi American mashahuri ne ta kowace fuska, cikakke ne ta kowace fuska. Jarumi American, kamar yanda Manoj Kumar ya faɗa, Jarumi Manoj Kumar ya ce Jarumi American ko a zamanin Dilip Kumar ya zo, to dole a bar shi a matsayinsa na ya iya. Jarumi Deb Anand ya ce da American ya gabace shi, ma'ana da ya rigaye shi zuwa gidan fim, to Jarumi Deb Anand ya ce to da shi zai zama abun koyinsa, da shi zai rika a matsayin role model ɗinsa. Da Jarumi American ya riga Jarumi Deb Anand zuwa gidan fim, Jarumi Deb Anand ya ce to da American zai rika a matsayin role model ɗinsa. Wannan kaɗan daga cikin martabobi na Jarumi American. Daga nan shirin zai taka burki, sai ɗan bayani cewa program da zai zo na gaba still dai a abin da ya shafi Three Kings ne, wanda
Program na gaba shine daulaya wanda zan hada Amir Khan, Shah Rukh Khan, Salman Khan zan hade su zan yi daulaya zan karkare program din insha Allah. Assalamu alaikum yan uwa, nagode da bani aran lokacin ku da kuke. Dan uwanku Kasim Bai.